To, mutumin gana cangwalawa. Ya uskan ka bai min kyau ba, kamar wanda gindi ya kama shi. Lafiya ku? Wallahi, duniya abin ban mamaki ke. Yawwa, me kuma ya faru? Ce ma na zagaya jin duba aji abu yamma. Yawwa. In ta kare kwashi tuwon ta nan kan zonzon dama. Tsohon aikin ka kenan. To na bi baya wajen ajiya sa yayatu. Yawwa. Na gamu da wata mai ciki. Wayo. To she dan cikin ya gaishe ni baba sanduwa. Subhanallahi. Dan mun ta lura. She tace ai na kama da uban nasa. Ya? Yasa yake gaishe ni. Wannan shine abin ban mamaki. Ni da aka yi wa abin da hannun kusa su ma. Me faru? Ina cikin mota fa daga Ankara. Kun kai in kwakwa kenan. Ashe direba ya mutu ma ya san direba mu sani ba. Sai da aka kai gidan mai aka tambaye baba direba a'a baba na nawa za a sai. Tukunna aka duba ashe ya mutu har ya fito da alshinsa haka yana nena kallon mutane haka ido bude kuma ka san mutuwan ranar saka kenan. Tun Ankara ya mutu. Tun Ankara duka ya mutu ya san dare. Ai ku har in koko ya. Shewujin sama ya gan kaman ashe ya mutu. Yawwa ka gane kenan. Wallahi kariya ke da uban.